Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake creating yadda ake canza ko kuma yadda ake sayan custom domain. Da farko idan kana bukatar sayan custom domain za ka shiga www.qservice.net. so bayan ka shiga www.qservice.net kamar yadda na faɗa a baya cewa shi domain ko kuma url na blog ko website kamar number waya ne. Dole kowa a duniya kwara ɗaya ke gare shi, ba za ka taɓa ganin mutum biyu da namba iri ɗaya ba. Saboda haka dole kafin a nan sai ka yi sacin website ɗin da kake so ko kuma blog ɗin da kake so ka saya ma domain ɗin nan, shin domain ɗin da kake bukata akwai shi ko wani ya riga ka. Saboda haka mu koyi blog.com.ng. saboda haka sai ka sa search. Idan ka sanya search za su duba su gani idan babu wanda yake da wannan website din kafin kai. Idan akwai mai shi su za su baka dama. So congratulation, mu koyi blog babu wanda ke da shi, saboda haka naira 1000 ne kudinsa. Idan ka tashi how do you want to register this for 1 year, other domains you might be interested, sai ka dauki naka, sai ka tafi how long do you want to register this for, is 1 year. saboda haka kudinka 1 year ne, kudin 1 year za ka biya. sai kai kasa, idan kai kasa sai ka sa continue. idan ka sa continue sai ka jira su. Gashi ya bude mana peji na gaba. Idan ya bude peji na gaba za ka ga kudinka a nan wajen ma baka da bukatar yin komai, kawai sai ka sa continue. So bayan ka sa continue shi ma zai bude maka another page. Idan ya bude maka another page a nan wajen sai ka sanya sunanka, cikakken sunanka, sunan abin nan kamfanin ka, email naka da password da number waya. Wayan bayan ka sanya number waya da komai, to a nan wajen sai ka zaɓi payment method. Kana so ka biya ne interswitch ko kuma kana so ka yi bank deposit ne. Ka yi bank deposit ta yadda sai ka yi snapping ita teller din, sai ka tura masa, sai ka tura masu, sai ka sa I have read and agree to the terms, sai ka sa check out. So bayan ka sa check out sai ka dan saurara. Gashi mun tura. So yanzu waɗannan bank accounts din su zaka kwafa, ko na Zenith Bank ko na GT Bank. sai ka je sai ka tura kudin a ciki. naira 1000 ce zaka tura. Ina jin kaman akwai charges, bari mu gani total ɗinka naira 1000 ne. so bayan ka tura musu naira 1000 sai ka yi snapping na wannan teller din. Ka sayi mu koyi blog.com ko, sai ka yi snapping na wannan teller din, sai ka tattara, sai ka koma blogger site ɗinka. idan ka koma blogger site ɗinka za ka shiga blogger site naka. yanzu bari mu je blogger mu gani. idan ka shiga blogger za ka tafi custom domain, za ka shiga settings. idan ka tafi sai ka shiga ina settings, sai ka shiga settings. idan ka shiga settings sai ka yi scrolling down ga custom domain, sai ka shiga custom domain. bayan ka shiga sai ka rubuta sunan blog din da ka saya, web domain din da ka saya yanzu nan, www.blog.com.ng, sai ka sa save. idan ka sa save za su nuno maka wani kwarankwace mai. to wannan kwarankwace man dama shi ake nema, saboda haka sai ka kwafe shi da wannan wanda ya fara da name din nan www.destination:/ghs.google.com, sai ka kwafe din shi. bayan ka yi kwafe din shi sai kuma sai ka zo ka kwafe na biyu, kwara biyu ne shi ma wannan din zuwa .com. sai ka zo sai ka kwafe shi haka, shi ma sai ka kwafa. bayan ka kwafa sai ka koma qservice ɗinka. idan ka koma qservice, za mu shiga qservice ne yanzu, sai ka sa save. so bayan ka sa save sai ka koma qservice. could not save ko ba damuwa, sai ka sa cancel. so bayan ka sa cancel sai ka tafi ka koma qservice. idan ka koma qservice gashi sai ka shiga. idan ka shiga sai ka sa contact back to client area. idan ka yi back to client area zai kai ka inda zaka iya contacting ɗinsu. so a nan za ka iya contacting ɗinsu. contact yawa, to ga chat din ya fito. wannan dan alamar live chat din shi zaka taba. idan ka taba shi zai kai ka inda zai baka email ɗinsu.
email din su usually ko da daddare kai masu within minti 15 in less than 15 minutes, in less than 2 minutes instantly zaka sun yi maka reply. Saboda haka sai kai masu email ko kai masu message ta nan wato ta live chat din usually shi sai lokacin aiki, amma email din a take suke reply. Ko kuma ka kirawo su ka gaya musu ga payment din da kai, ga kudin da ka sanya, sannan ga blog au ga website din da ka semawa shine so website, saboda haka ga kudin shi ka biya, su kuma za su ga payment din da kai, saboda haka sai su maka activate, za su ce ka turo musu wannan abin da Google ya baka CNAMEs za su ce maka, to sai ka tura musu waɗannan CNAMEs din guda biyu. Idan kuma ba kiran su kai ba, email kai musu, sai kai musu email, sai kai attaching da ita wannan din ta hanyar Gmail ɗinka, sai ka wannan ka sanya email ɗinka, ka sanya attachment da ita wannan tela din, sannan kai masu bayani da sunan domain din, sannan kuma ka hada masu da wannan ita wannan abin nan din CNAMEs din guda biyun nan, sai ka tura musu. So usually su za su maka setting komi, zo dai za su gaya maka cewa within 48 hours wannan domain din zai fara aiki, amma usually idan zai are less busy ba su da aiki sosai, za ka ga within 30 minutes ma sai ka ga domain ɗinka ya fara aiki ba tare da bata lokaci ba. Thank you very much and have a nice day. Kuma duk lokacin da kake da problem da su, kawai za ka yi masu message ne su email ɗinsu, nan take za su maka reply, su wasu da problem. Thank you very much and have a nice day.